Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu kamar yadda kuka saba gani da ni ne dai naku Ali Isa Jita mai gabatar muku da shirin rumbun dariya. Kamar kullun yadda muka saba yau zan tura mu zuwa zauren mu na duniya sai da kuma. Kai ka ji wannan rainin hankali. Kai ka raina mu hankali ma wallahi. Ranka dade. Wallahi sai kokkoda maka ji wallahi. Yanzu sai maka rubin ba wajen nan. Ranka dade. Ai ma hukaci ne kai? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Dan wannan naka ba kalamin mahaukaci bane gashi nan. To. Sakatiri ne. Me ke faruwa? Kana dina. Wani rainin hankali ya zo min da shi amma To. waka an ce a bakin mai ita. Ta fi daɗi lissafa masa. Amma da ka karbi kayan naka ka sa duk da. Ba zan sa kaya ba. Ni fa yanzu nan akan wuta ma zan iya zama. Lissafa masa ga nan. Shanu da ciyaman ya kawo. Wannan gaskiya Da ne. ka gane ko? Shanu sun ayyafa sun zama 151. Saka ba. Ko ka san barewan sham Eh. gwamnati ba ta yi mana allura kwatangire ba. Wannan gaskiya ne. To ciwon san more Gaskiya ne. ya shi shanu guda 40 da ɗaya. 41 lalle busashe sun zuba. Farilla. A je cikin bariya wancan ciwon boshiya ya shigo ma. Kaga shanun kasan da 100 daidai. Yanzu shanun na suna nan ɗarin? Suna nan 100 daidai. A cikin bariya wancan ka san gwamnati ba ta yi mana allura kwatangire ba. Ciwon hanta ya ci shanu guda 25. Ciwon kirshi ya shi guda 5. Kai, na ce ka karci uwa ka haka da gari. In ba lana hankali baka ce ciwon kirci ya ci hannu? Shi na gani ranka dade. To, Gaskiya dai. wai kai garin ka kai. Ranka dade. Tsari Ni ma fa ma Ranka dade. to na ji kayan min lissafin 70. To 70 din ma wani abu ya kara shiga. ka sassobe ne a gwamnatin ku wannan allura ba kuwai ba karamin illa ba ne. Bari yawan shan bijimaye girza bijimaye guda 15. Kaska ya shinye guda 15 mun sun mutu. Kaska Ba fa kannuka na kawo ma kiwo ba. ya shinye ta boris. Me ya haɗa kaska kuma da Sabe ne da na na kirawo masu yankan shanu falake. Abin da ya ce min ba dan yana gani na da mushinshi ba, da sai ya ce ni kuɗin ma da aka kawo shanu kuɗi cin amana ne. ka shirya da bindiga. Magana kake gayan labai akwai bule ne. Akwai bule. Magana kake gayan labai cikin ragari su kana cin kafu. Gaskiya ne. Ban da su za su hafan din. Wallahi sai mun da ku da shi yau. Dan Allah da Na rantsa da Allah sai mun da Allah bai ba Mun kuma mun da ku da shi ba za mu da ku da ɗaya daga cikin To wallahi ka a sai dai kuma ku da ragowar 50 da biyar ne ya aka sana. Shiyama ka san bara an yi ruwa ko ana faruwa bara. Gaskiya ne. To ruwa na gurbi yayi ciki da shanu guda 25. Guda 5 kuma kaho wannan ya makale a kafo. Wannan gaskiya ne. Na zo na tarar da sun mutu. Jaura ba kai ne shaida Ko ba. shi ya Kaho wai tabo ya kama shi. Kuzuma ya ruwa ya shige da su. Mayo. Tabo mai ba mu ruwa ba mu ruwa. Ba ka kashe shi. Ka kauce mu. Wannan mummunan bala'i da kake ta jerowa sai ka ce wannan lodin ardo me ne kuka Sannu. ba ko ta ga ba sai ka ce ba wannan Sannu. kaga ya kuri me ne maka ba ya ne mana Wanda ya bo. Ya zaɓe ne da kuka ko jauro. Sannu. suka ce ba dan musulmi ba ai duk dan musulmi ya san kaddara Kai ba ka jin abin da sani sabulu yake cewa ba da samu da rashi din na Allah ne hakuri yake kai direba mai gane ta galashe. Ba komai nake wa ko ka ba sabo. hamde Ai ko ka san bana shanu 15 sun ci faratin fafiya. hamde Sun ci faratin fafiya ko sun mutu. 15 15 a shaki har da uwa garke wadda ko magana da ta ji sai ta ce mo. la inna lillahi wa inna ilaihi shi ma ya ce mo din Kai hardo. Kaga yin labai to sauran shanu nawa a hannunka. sannu Allah
sarki, ka san kuwa bana an yi waliman yara guda 3, kuma yaran na soke wahala da shanayen nan. Gaskiya ne. To kuma kowane walima ɗaya sai da muka yanka shanu 2. Kaga shida kenan. Amma a lissafi na bafulata ne na ɗan ruga, lissafi na ya bani sauran 4. Amma ku na 'yan boko sai ka duba na lissafi ya baka ko. To ai Kai, ofisa. Mayo, Ranka daɗe. shekara 4 na kawo shanu guda 100. Yau na zo maganar lissafin shanu ina gaya min maganar banza. Duk lokaci sai na kawo kuɗin kanwa na dusa, ina biyan inshora, sannan idan an tatsi nono ko man shanu ba na karɓar kuɗi. Gaskiya. Yanzu a zo a ce min shanu hala guda 4. Kai, To ka saurari kira. Wallahi sai na nuna maka lallai titin jirgi daban na mota daban. Gaskiya ne. Yakun mala'ika daban da na alja. haka yake. Sai na nuna ma kayan kamfani daban da na shago. Cewar ka lafiya ranka. Dan iska sheki. Ina ne dan fashi ma ya barawo. Mafiyaci. yalla bai Allah samu kuma insha Allah sai ya hada ka da rirritsa da furfuta da shishiga. Kai ka shiga cikin halin haula yau ma haula. Subhanallah, ba kuma fita kenan. Rayuwarka wallahi na hango ta ba za ta yi ma kyau ba, ka zama gawayi na hango ka. Dan iska tsinan ne. An nuna maka ni dan iska ne. Wallahi sai na nuna ma ni dan iska ne, kuma ka saurare ni. Na baka lokuta. Takalman da ranka daɗe. Haka ya bar takalman. Ba ci hular. Da lawa da hula. Wani hula. Ga takalman da nan ma. To, wani. Wannan labari da zan bayar shi ma ya faru a wani ƙauye ne wanda sunan garin Kwadage. Shi kuma abokina ne Malam Wada. Lokacin da muna dandali mukan je gurin shaɗi na Fulani da shi a yi kokaye a nan ya ga wata yarinya yana so. To tun da ya ɗaura alaƙa da ita ya nuna shi fa ba shi da wani aboki kowa saboda gudun kada wani ya ce yana santa. Kullum Malam Wada yana tare har Allah ya ɗaura aurensu. Sai ya ɗauke ta ya ce to Allah ya kawo ki gidana ya fi gidan mahaifinki, kada ki fita ko ina, ban yadda da zuwa unguwa, ke ko babanki ne ya mutu ban yadda ki je ba. Ta ce to ta ji ta gani yarinyar nan tana bin Malam Wada sau da kafa. Ran nan sai ya ga wata yarinya ita ma kusan mai halayya irin tasa, ya aure ta. Saboda haka ganin ana ɗaura aure wannan na Malam Wada sai ya ce shi ya zama a cikin mutane ba zai yiwu ba. Sai ya ɗauki wannan mata tasa ya koma da su can ƙarshen gari daga gabas. Akwai fegin babansa ya nemi danga ya kewaye ya saka su a ciki. Kullum idan zai fita sai ya share kofar gidan nan saboda bai yadda da ko akuya ta taka sai ya ga sawunta saboda ƙananan san wayannan mata nasa da yake. Wannan dai ta kai ta kawo Malam Wada ya fita sai ita uwar gidan take cewa kishiyar, Abu bai kamata a ce malam a ce komai mu ya fi cire mu daga cikin dangi ba, yana tunaninsa shi yake kare mu. Sai ta ce ai tunaninsa shi yake kare mu. Sai ta ce to za mu yi maganinsa. Saboda haka ita tana da ƙani, ita kuma tana da ɗan uwan babanta. Sai ta ce su za mu kirawo. Suka kirawo su baya nan suka gaya musu abubuwan da suke ciki, amma suka ce kar ya zo sai gobe ranar kwanan ɗakin amarya. Saboda haka magariba ta yi Malam Wada ya shigo gida ya zo ya sa dangarsa ya daga kofa ya rufe tun da jinka ake. Da ya rufe ya tafi. Yana shiga gida ashe su tuntuni yaran sun zurga shi zuwa wannan gida. Ɗaya ya shiga ɗakin uwar gida, ɗaya ya shiga ɗakin amarya. Ya zo ya duba, da ya shigo ya dubi ɗakin uwar gidansa, ya kalla ya kare makallo ya ga haƙiƙa ta kulle ita ta shiga. Ai amaryar ta shiga ciki. Saboda haka sai ya dawo ya zo ya shiga ɗakin uwar gida. Yana shiga kawai sai wancan kokanan nata ya bunko kofa. Suka fito tsakar gida suka kama kokawa, yana ihu kwarto kanin nan Allah ya bayi sa'a ya sama da Malam Wada ya buga da ƙasa ya hau kansa. Yana daga hannu zai dake shi kuma wancan ɗaya kanin sai ya fito shi ma da gudu. Daga shi sai gajeren wando yana zuwa ya ɗaki na kan Malam Wada ya buga yi da ƙasa ya danne ya ce da Malam Wada maza shiga ɗakin amarya ka ɗauko min wando na. Yana shiga yana kawo min wando su kuma kowa ya haura katanga ya fita ya bar shi a nan. Suka fito su matan suna salati. Shi ne yake tambayar amaryar yaya ta ce ai babu wani abu mai gida yaya a nan suka gudu suka bar Malam Wada a tsakar gida. Shi ne ya dawo yake cewa to shi bai san yadda aka yi ba saboda haka ya yafe musu duk wani kishi daga yanzu ya daina, duk inda za su ko wuta irin ta nefa nan za su zama daga wannan gida su tafi wancan, ya yafe musu daga yanzu ya tabbatar da cewa
shi yake kare su, ai Allah ne yake kare su, ke kare kansu, ba shi bane. Saboda haka kusan wannan darasi ne, ka ji labarin Malam Wada. In na ce duniya ku ce sai da kwada, duniya sai da kwada, wannan kenan. Masu kallon mu kuna kallon shirin mu na rumbun dariya wanda muke kawo muku kowane mako. Yanzu kuma za mu leƙa ga zauren mu na makyakyata tare da Hassan kai. Wato shi ne nake gaya maka. Da kai maganar nake ci a ɗabi'ar mu ce don in sa kaina a ciki. To abu da ka dade a cikin su. Wannan da ya ce a shehu Kano ne kawo magana cewar ya ce ka duka to shigewa da za su yi a nan Kano akwai wani masallaci ka gane ko wanda masallacin ana shan wahalar sallah a ciki saboda a dadewa to wato limamin ne yake jan lokaci ba wannan bane ba shi yawa jan lokaci a shi jan lokaci a sallar juma'a maimakon kafin a tayar ana rana ba ruwan sama yawa in za a yi ruwan sama shi da ke iya daga cikin yana daga cikin ɗaki ba ruwan sai ta jan lokaci a sha wahala to duk an fara fashi a masallacin ma ana gudu nan wasu yarba suka ɗauko da duma su shimfiɗa ce ma tabarma ake garawa hakan suka naɗu suka zo za su tafi can gangaren na ƙasa cikin sabon gari abin su kawai sallah za a je a yi sallah shi kenan sai suka shigo cikin masallaci suna zuwa sai suka ce sai ɗaya yake cewa a gya kilo biyu ba yana ya ce na ma gya kilo biyu kilo da kawai sai kilo biyu ba sakiru a gya kilo biyu ku bari mu yi sallar anan to sai ce a kilo me sai ya sa ka zama mu yi sallar anan a gya kalon bai nan mu je gya kalon ni sale mu je can ƙasa gangare mu je sai ce a'a sai dai wannan sai yake faɗa yake cewa limami yana yi wa Allah da mutane baya sallah da wuri ni ce sai kiru masu arewa ya fila a ka ba mu labarin to mu ce rabu da shi kenan yana garta bar maza su hau su zauna har wasu sun hau kan kasar da kayan shimfiɗa tana da tsawon sai hau kai ya zauna abin haushi wani lokaci tarewa nake to yana gara wasu sun hau ka hau shimfiɗa wani ya hau salisu idan ka shigo da duma za ka yi sallah wani ya hau zai ka ce malam tsaya ta wuce bari in samu guri ta in ka samu guri ka ce to kwara ba haka ake akwai gasabu shi me sa bai zo da tasa ba in ya hau maka ma ba izinin ka bace ba sallah to ai kaji to kallon yawa yana nan fa ka bude karatu sosai yana garawa shikenan sai ku ce ai wannan sai ku suka ji shi wannan limamin ya ce a sake sini sini akwai wahala sai suka nan da tabarma sai suka gangara suka gaba to wannan nake cewa ɗabi'a shi faɗa gaskiya sa yake da Ibo da Berebe da Bafulatani iya cikin gaskiya su dai zai abu ya to zai faɗi shi a fahimtar shi baban Lasisi to da baban Ayo suna yara suke garin nan yawanci duk iyayen sun san su sun daɗe a Kano saboda suna nan ma aka yakin basasa amma bai sa sun bar Kano ba saboda haka suna ta cinikinsu su je su kawo abin da za su kawo daga ƙasar Yaraba su sayar su koma suka yi aure dai anan suka hayayyafa suka ji daɗi sun girma ma sun fara tsufa ma sai shi baban Ayo sai ya rasu Allah sarki da baban Ayo ya rasu shikenan sai aka share makoki aka yi 40 aka yi mata ta gama ta kaba abinta kenan sai baban Lasisi ya ce to abin da za a yi shi zai auri maman Ayo tunda ba matar abokin sa ce mata aminin sa ce ga ƴaƴan ba bata ba baban Ayo suna nan sai ya rike su shikenan kai kowa sai ya ji daɗin wannan al'amari za a ji daɗi ba yi tunanin wani abu a rai ba aka ce to ai shikenan dama ma sun girma kuma ba shikenan ba dai a dai aure a rufa juna asiri ita ma maman Ayo ta yi munna da wannan zance ita ma dama tana dan cinikinta Allah sarki a Galadima Road to shikenan aka zo aka yi biki amma fa manya ne dukkanin su kiba ta ishe su daka kiri ka ka san kwanakin bana taɓa sai da kai in ka ga daka kiri dan baban Lasisi baya shekara da mota to ai lalacewa take barin da yake zama bakaki ne bakaki kar ya gada la hawla wala quwwati daga baburi ba sai dai yaro ko dan da ya sallama da gidansa shirgi maganin bari kulki abu ai shikenan kun gaya maka na'am sai aka ji daɗi duk unguwa labari ya ɗauka nan Hausa shikenan sai kai da mai unguwa da liman da waye sai
dunguma ka san da duk a cikin gari suke Zai gware da yawancin gaske. kabilun Gware nan kuwa. tuna ta yi yawa ne suka dinga tashi A'a, suna koma masana- kusa da yan uwansu masana ma Yarabawa. dan su kare Yarabawa ya abokan zama Hausawa. yanzu kaga da kasuwar Rimi area nan da ina ne Za kofar a bi mata mu ya daya. kasai a duk abun nan Ka To gani? kaso kurmi ma. shikenan Tsohuwar kasuwar ma. shikenan sai aka je manyan mutane fa na unguwa aka je za a yi wa baban lasisi godiya kaga ai ya kyauta Ya yayi kyauta, abun yayi arziki. abun arziki. Shikenan sai aka je aka ga gunguna Ba a bar ta zauna haka ba. mai unguwa ne da malim sonu alhaji garba so de to son da zuwa sauna mana sai gode wuri ga goge Ga goge, dala shi eh. go mana sauna wallahi sai sauna nan waje To, shi kenan aka zazzauna lafiya ina gajiya wala yara sun yi su ya lasisi ya girma yana Lagos ni da wuna yaro mata nasu ya si ma wuna ya yaure ka sani ade yana da yan biyu Yana Lagos. ya bai jini to, aka yi ta dai zumunci shi kenan sai can ya taso ya ji mai taho da su sai mai unguwa ya ce to gaskiya da mun zuwa Ya muka kamu. yi baban lasisi yi maka godiya saboda mu dai nan muka bude ido muka gan ku da kai da baban ayo Allah sarki. zumuncin ku banda Allah ba wanda ya san tsakanin ku Babu. saboda haka wannan al'amari da kai na auren maman ayo Ka kyauta. wallahi ba karamar shahada kai ba ka yi namijin kokari kuma Allah ubangiji ya saka maka sai alheri baka lafiya. shine muka zo mu yi maka muna jaure me mudina bansa mudina wofi Amrina ne. To me aure faru? bansa aure wofi Aka sai ce liman ya fara gyara zama ya ce baban lasisi ko ya taɓa ne ya sai ya ce to baban lasisi ya ga an taɓa ce auren maza aure ba sama ne Ka fa sama ne. ka aure si hayon su ba dadu si yana da siki ni na da kato siki to No plan. liman shi ya fara tashi Ina da layo ina da layo. Ba magana. ya yi ka to bara liman shi ya fara tashi Ciki nasu ya yi. sai mutane suke taba to wai shi dama wannan abin da ya aransa A? Ya ga Yo, ina aure sun fa. tsufa. Shi ne Ba fa. Allah. Shi ne fa. A haba kai kuma Shi ne mana ransa. A Salisu Aka saboda kwace Allah. Aure ba maka. kai. A baka sadaki ba baka gida ba baka kowa. kama duk wannan zumuncin da aka yi kuma a ce auren bansa Wato Salisu muna ƙanana. ta Baka sadaki. A makwabcinmu akwai wani gida da ake cewa gidan Yarabawa. Gidan Yarabawa da yake duk su ne. to Mu dai kullum za mu je mu kalli dan hatsaniya haka. Ka san da bai Yaraban da yake kwara da wanda yake ogoma ana dan samun dan takun saka. To kullum sai a sa kiɗa ana gijigin. Na kan jiya ta da harshe da bambancin harshe. Akwai wata waka ana ba me yi sai Allah o ba me yi kwanan sama sai sun su. To kullum ana sa wannan waka. Ana rigima. gaskiya ne Eh, kwana a sama shine mai kwana shi wannan Mm, ‘ya'yansa da abokanmu ne, haka ne don haka ba da kama suna ba. Shi kenan gurgu ne, To, kuma tsohon direba ne, amma ina zaton ko hatsarin mota aka taɓa samu. Mu da haka muka taso muka ganshi a unguwan nan. Gurgu ne ɗaya kafar ta fi ɗaya tsawo, kaga zai rinka limfin. Haka yana Up and down. yana tanzadawa yana. buzu ba Eh. To mu yara da rikici, haka To. kurun in ya zo wucewa, da ya ba da gijib sai mu ce ɗaya, to, in ya ƙara gijib sai mu ce biyu, in ka ƙara na uku Allah ya isa kawai sai ya dogari a ɗaya. Sai ce ba sai ba. Wallahi tallahi ba sai kara ba. to me masa zafi haka Sai ya tsaya cak. Allah sai ya'yan su sun ja shi ko kuma wani makwabci ya zo ya ja shi. ya tafi da shi daga wajen. Ai in ba haka ba shi ne ba zai kara ba. Kaga in an ja shi sai ce to ba ni da kara ba. Ba yi da kara ba sai ya tafi. In ya kara na uku Allah ya isa to shi zai ce ba sai ƴaƴansa kara. ne suka ja shi Eh shi ne ba shi kara Allah ba. sarki bai kara ba da kansa. Kullun rigimar da ake kenan. In dai zai fito muku za mu makale. A ce ɗaya biyu in ka na uku Allah ya isa kawai sai ya tsaya kan ɗaya sai haka sai ce ba sai kara ba. Wallahi tallahi ba sai kara ba. Sai a ce to ka tabbata sai ce an ce Allah ya isa ba zai kara ba. Wallahi ba sai sai an zo shi to ya haƙuri sai ya sai ce kaga ba ni ne kara ba. Yawwa, gaskiya ne hikima ƴaƴansa gare ne shi. To, wato kuma haka wato ka gane? Eh. Ka san cuɗanyen mu da mu da su. Mm. Duk ya sa kowa ya ɗau halayya kowa a baka. Haka eh. Su ma can haka suke ba da labarin mu. To. Wani gambari. Yawwa, kai ka cinye musu amala baka. To ku ne ba ku ne kun tashe na ba. ta mala dudun mana na ci Ba ku yi tashe a Lagos ba. Na yaron kirkiri wannan yana kar zan sigo karka sigo wani rike shi ana karka sigo. sigo. Ba a ke a gidan soja ne. Eh. Ina baka wannan gangaro maka tukunan da lokaci. Aka yi biki. Biki ya haɗu.
Yarabawa sun haɗu, Hausawa sun haɗu. Tunda unguwa ɗaya ce gari ɗaya. Kasan kaɗan ne bambancin kalilan tsakanin al'amarinmu da nasu. Da kunshi da komai. Kaɗe-kaɗen ma ba muna yi. Kaɗe-kaɗen aka yi. Aka zo aka yi felele aka yi biki aka ɗau amarya. Kasan yana aka taho? Shikenan cikin gari ya yi matsi. Shikenan sai aka taho kurna. Ina kurna? Nan kurna. Kuruna. Kurunna. A'a, in kace kuruna. To kazuwa kenan. Kurunna. Yawa kurna ce. Amma su suna cewa kuruna. Amma kuruna lalura ce. Ta susa wannan shi ne kuruna. Ka taɓa yi ne? Yana da ko ka ce korina kuma ko korikota. Ko korikota ba. Yana da korikota. Shikenan aka zo kurna aka kai amarya. Da daddare aka gama shagali kamar irin siyan baki da muke yi. Aka je aka gome shikenan sai ya rako abokai. To kai in banda abin da ya rabe tunda bakon waje aka kawo ka karkagonozin din layin mana ka gane layin da aka yi. Shikenan sai aka to habbakin titi aka tafa. Aka yi sallama zai koma gida. Aka yi sallama shikenan da ya biyo ya shigo kunna babban layi sai zo sai ya rasa layi. Layi sai ya rasa inda ka amarya. Ya yawo ya shiga ta nan ya fito ta babban layi. Ya fito yar tumatir. Ya dawo ciki ya duba ya tan ana lilon yara. Sai ta bayar ce yaro ya ce nan ne matansi. Sai yaro ya ce ina matansi. A sai a ce mahaukaci. Sai suka kashe ya matansi sai ce kasi waka ina matansi. Matansi ne yana nema. Sai ku yara suna matansi ne yana nema. Matansi ne. Ya tuɗe da ko ya yara. Sai to shaguna abu na. Ina matansi shiru. Yau ba sai sa kuka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yo alaji ai hidimar aure alaji ya kashe kuɗi kuma ka rasa mata. Ya kashe kuɗi. Sai na matansi. Silibatu. Umulawa silibatu ina matansi. Ko ya so babu yawo. Me yasa mun ne matansi yana nema. Matansi yace me sunan sai matansi. Sai kalli kaga. Ta su waka. Yana tsama ina matansi kana yi dariya da su. Aka je aka nemo mata kyar. Aka ce kai aure ake nema ya sa mata nasu bai gansi ba. Sai aka ci to ga gidan mata na mai unguwa an ga gidan? Aka zo aka kawo shi aka ce ina aka yi wasa da ki daya nan ne mana. Ko ba wasu yarba sai su man ruba ba ne. Maza aka je aka yi. Sai aka ce ya Silva ina mata si baka sai ga ka. To tana wajen tana kusa ne. To shi ai ka san wato babban kuma matsala ana samun rashin fahimta. To tsakaninmu da Yarabawa. Ko da Inyamurai saboda rashin fahimtar yare. To shi wannan bakuwa ce ta zo Kano. Suka sauka a Gwammaja. Saboda haka sai suka tare hais. Gwammaja. Mai zuwa Kurna. Da ita da ƙawarta. A gidan kwano za su sauka. Gidan kwano. A Gwammaja gidan kwano. Saboda haka tunda suka shigo kofar motar daga wajen kofar mazugal suke wasa da shi karan mota da su Yarabawa da ita mai jin Hausar ita ba uwar ba ta jin Hausa Yarabanci kawai take ji ba ta yi Hausa da shi saboda haka suna ta wasa kai ba sa za ka ri mata san ba ka mata Yoruba kaza ka suna ta ita ba ta san wasa suke yi ba saboda yanda ake ta magana shi yana daga murya ita tana daga murya sai ta dauka kamar fada ake ya bata ta bashi kuɗi sai warce kuɗin ta ce olo shi shi ke ita ba ta gane me ake nufi ba ta san wasa ake yi ba sai da suka zo za su sauka sai ya mata kwangen ko naira 5 ne a canjin kawai fitan nan da za ta sai ka mata duka irin ya kai mata duka din nan bai same ta ba sai ya same ta a duwawu yana samun ta a duwawu tana waiguwa kan ta magana wannan ɗaya ta janwo shi waje ta kirɓa man nan ita kuma da ta ga ana fada da yar uwarta ta manta duk wannan wasa da suka yi sai ta shiga fada da uwarta wallahi baba dan ba minti 3 ba da rana tsaka daidai gidan kwano duk su uku sun yi tsirara la haula wala quwwata ko a tuɓe dai da yan sanda suka zo da bargo nan Gwammaja da bargo sai dambe kawai daga wasa kawai tana ganin an fara dambe da yar uwarta tana ta yarabanci kawai sai ta fada shikenan sai da yan sanda suka zo da bargo sai da yan sanda aka ce wai me ya faru ne to masu kallon mu wannan kenan
yanzu mu gama kallon mu kyakkyata za kuma mu leka ga zauren mu na mu rausaya tare da ni Alimita inda daga nan za mu sallama da ku sai mako mai zuwa in Allah ya yi sai na ce mu rausaya. mata ummi sarauniyar mata matar injiniya Abdulsalam jarumar mata tarbe ni zance nake na aure ni da ya shekara 10 inji ne ai zama na soyayya ai zama wanda babu bungu ne Abdulsalam dan kirki ka nuna kana da addini abinda kai ka burge ka nuna kana da jin tausan mata da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.